sun ce mu zo mu zaɓe su ba za su ci amanar mu ba za su ga an ci amanar mu su kyale ba. Tsakaninku da Allah sun ci amanar mu ko ba su ci amanar mu ba? Ga ana cin amanar mu bayyane sun yi muna magani, sun kyale sun yi shiru. Wannan ɗaya ya ishe su. Ku diba yadda ana kashin mutane. Nice muku ko Yahuda ake kashi haka ya kamata a ce an yi magana, duk wanda adda iko ya yi magana. Kai ba Yahudu ba da Abil Adama, ko karnuka ake kashi na walakanci irin yadda ana yi yan bindiga nawa mutane, ya kamata a ce hukuma ta ɗau mataki. To yanzu ga wata shegantaka kuma da ta faru. Yanzu dai abu gonan wuta ta fara kama jikinsu, kuma sannan kun san lokacin siyasa yanzu an yi kusa kada gangar siyasa ko? Madalla, gwamnatin da ta wuce gwamnatin PDP ƙarƙashin jagorancin Goodluck Jonathan, meye ummul haba'isun karewar gwamnatin? Kisan mutane sun ka kyale. Madalla, to abinda ya ci waccan gwamnati ashe su ma waɗannan 'yan sun kai zai ci su ko ba zai ci su ba? To sun hasashe haka nan. Kun san shi, ku bari in faɗi wani sirri wanda da yawan mutane ba san da shi ba, to ku bari in faɗe shi yau, amma ku kama bakunanku don Allah. Kun san da yawa ana rudin mutane ana cewa ko da wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari ta hau, wasu local government na jihar Borno da Yobe da Adama ga hannun Boko Haram suke ko? To wallahi ƙarya ce. Ko da Muhammadu Buhari ya babu local government guda da aga hannun Boko Haram. Ku ji ta gare ni. Ba local government guda da aga hannun Boko Haram. Yaya abin ya faru? Can ƙarshe tail end, lokacin da zaɓe ya yi kusa, da sun kaga go no su NPDP, sai an ka zauna an ka ce ma Jonathan, to kaga wannan kashe-kashen da aka yi ga wasu garuruwa ga hannun Boko Haram, zaɓe ba zai yiwu, kuma ko da ya yiwu fa ba za a zaɓi gwamnatin, don haka tashi kai wata waɓasa. To lokacin na an kai kwasar karan mahaukaciya, dama gwamnati tana iyawa. Duk wanda ya buɗe baki ya ce gwamnati ba ta iyawa, wallahi ƙarya ya kai, bai sa abin da ake ce ma gwamnati ba. Wallahi ƙarfin Allah ɗaya an gaba ƙarfin gwamnati. Kun san da haka nan? Don haka wanda ya ce wai sojoji sun kasa, Buhari wallahi ba kasa sun kai ba, yi dai an ba su yi. Sai mutum ya sa gwargwadon iyawa ta ya kasa ake cewa ya kasa. To amma wanda ya koma gida ya kwanci ne ko ana cewa ya kasa, sai dai a ce ya ƙi. To waɗannan ba za mu caje su da kasa ba, za mu caje su da ƙin yi, kamar yadda waɗancan su ba sun ka ƙi. To shine an ka tashi, ina lokacin da an ka sa zaɓe an ka ɗage an ka ƙara sati nawa ne? Sati 6. To cikin satocin nan guda 6 ne an ka zo duk local government ɗin da kun ka sani ga hannun Boko Haram an ka amso su. Ko da Buhari ya hau babu local government ko guda ga hannun Boko Haram, duk an amso. Ashe ana iya ko ba iyawa? To yanzu abin da za a yi muna kenan, wasa kwaikwayon da za a yi muna kenan. Bayan sun kyale an kashe mutane, an salwantar da dukiya jama'a, an komo kamar babu gwamnati. Yanzu ka diba waɗannan sakarkarun 'yan bindiga, wanda duk an ka kamo sai kama wanda an ka zaro cikin kabari. Ba sojoji ba ko al'umma ba su rinjaya ba, iyaka dai faɗa ne da maraba. An kawo ido an samu suna kashin mutane, sai ka iskan ma ɗan bindiga ya zo ga ƙauye sai ya ce an samu ku haraji miliyan 5. Su te su sai da abincin da sun ka noma, su sai da bisashen, sai duk abin da ke sai suwa a tara miliyan 5 wai don su zauna lafiya a kai mai. Kuma wai gwamnati na nan zaune jama'a. Kuma gwamnatin Buhari ba ta Goodluck ba. Zamanin Buhari tsakaninku da Allah ana yi ko ba a yi? Su sa haraji. To yanzu iya shegin ya kai saboda an tabbatar da gwamnati is very ineffective, ba ta da wani amfani. Iyakar karfin gwamnati ga su Bello Yabo, da Bello ya magana kana ji zo mai katta, kan mu ko mu jin bakin ka. Shi Bello Yabo don an rena shiga Bello Turji can. Ba kuwa Bello Turji wannan hurjin musa in kun isa, sai Bello Yabo da kun kare na. To shine sai to yanzu saboda su 'yan bindiga sun gano gwamnatin babu ruwanta da al'ummata, yanzu sai su sa harajin, bayan an biya harajin sannan kuma zo su kai farmaki bayan an biya harajin. Sun sa miliyan, akwai inda sun sa miliyan 7, sun kai miliyan 7 din, kuma an ka zo an ka kashe mutane kuma an hakwashi wasu. To kuma gwamnati na nan, akwai commander in chief,
akwai chief of army staff, chief of naval staff, chief of air staff, cip-cipa-cipan nan suna nan kowannen su shedan kwaɗi yake yi ya ci to ya ƙoshi. Duk barikin soja tunjin take da sojoji ga sunan ɗirin amma ga 'yan bindiga nan ne yanga kamar sauro busashi. Don haka ba gagara billahi lazi la ilaha illa ba wanda ya gagari gwamnati, ba gagara sun kai ba, gwamnatin ba da gaske take yi ba. Ba ku ji hirar da wani ke yi da wani dan bindiga ba hanya Abuja an sa wata gata nan ana ta yawo da ita, yace ai mu yanzu mun bar sata da daddare, yaran mu suke da mu yanzu ijiya na ganin ijiya, ba ku jiya ba? To don me da can cikin dare suka yi, sai sun ha gano gwamnatin ko kai da rana ko kai da ba ruwan gwamnati, don haka su yanzu manya da rana ma suke yi. Hanya Abuja zuwa Kaduna fa yace karfe 9 zuwa 10 na safe suke tarewa, su yi awa 1 awa 2 awa 3 suna operation tsakanin Kaduna zuwa Abuja fa, kuma akwai gwamnati. In ka yi magana a ce yanzu ana kama ka a tsari, don bi ba ku kama mana 'yan bindiga can ku tsari. Don hakan ga ba kasawa gwamnati ta yi ba, a yi abba ta yi. To yanzu ga zaɓe ya yi kusa, za a yi wasan kwaikwayon da PDP sun kai. Don haka yanzu sai an fara tura jami'an tsaro, sai an ka tura 'yan sanda, ba a sun tura sojoji. Don na faɗa muku manya sun ce waɗannan fillani ne 'yan uwansu da ba su a kashe su ko? Amma sun yadda su 'yan uwansu kashe mutane, amma ba a yadda a kashe su ba, to sai an ka tura 'yan sanda. Ga ɗan majalisa nan mai wakiltar Sabon Birni, Aminu Boza, memba ne House of Assembly ta nan Sokoto State House of Assembly, memba ne yanzu haka mai ci, yana magana yana cewa abin ban mamaki wannan fitinar inda ta fi kamari Isa da Sabon Birni, to yanzu an turo a zo a yi faɗa da waɗannan 'yan bindigan, sai wai an ka cire Isa da Sabon Birni kuma ba ta cikin inda za a yi operation. A tafi Tangaza, a tafi Gwaranyo, a tafi ina. Don Allah matsalar Tangaza ta kai ka matsalar Isa da Sabon Birni? Matsalar Gwaranyo ta kai ka matsalar Isa da Sabon Birni? To me ake nufi da a cewa a tafi wasu local government amma ban da Isa da Sabon Birni? A can da a umar mafi yawan local government ɗin Isa da Sabon Birni an tarwatsa su, wasu sun yi cikin Nijar, wasu sun yi wannan. Amma kuma an ce a tura jami'an tsaro amma ban da Isa da Sabon Birni. Yana nan ga Mustapha Boza ana abin. Yana hira da wani ɗan jarida Nasiru Adamu El-Hikaya. To kaga sai ka iskan wai mi mutanen nan ke nufi. To kun san dalilin turawat saboda zaɓe ya yi kusa. Ba ku ga 'yan takara sun fara hitowa ba? Madalla, to kaga zaɓe ya yi kusa. Kuma sun san in dai an ka kai lokacin zaɓe haka sun san ba wanda zai zaɓen su. APC ta ga Buhari ya gama faɗuwa. Kun ba duk wanda Buhari ya ɗaga hannu ne haka sai mun ka da shi. Bi iznillahi duk wanda Buhari ya daga hannu nai za ku zabe shi, amma ba za mu zabe shi ba. Sau guda gyadar makafo ke kuna. To shi ne ake wannan wasan kwaikwayo, sai amma a tafi ba a tura sojoji, don an san sojoji da gaske so kai, sai a tura 'yan sanda. Me aikin 'yan sanda? Kwantar da tarzoma. Fada sai soja. In ka ga an tura 'yan sanda ba faɗa suke ba, kwantar da tarzoma suke yi. To shi ne sai an ka yau don Allah waɗannan ya kamata a tura musu 'yan sanda in dai da gaske ake yi. Sojoji ya kamata a sa su yi aiki. To inda ma ummul haba'isun take an tsallake ba da nan ba, waɗannan 'yan uwansu ne, kuma duk bala'o'in nan ne suke, da turji da halilu sububu da wane ne dunnan suke tsakanin Izir Sabon Birni, to ban da su. Shi yasa kuna jin hirar da sun kai da Mallam Murtala Asa da aiko da turji ne kowa ne yayi rantsuwa da Allah ya ce shi wallahi duk sojojin da aka tura ba su taba zuwa inda suke ba su taba kai musu ba wata daba da an ka fasa. Kuma Mustapha Boza ya tabbatar da wannan, ba wata daba ta 'yan ta'adda da an ka fasa. Iyaka ɗayan biyu, in an ka tura sojojin ma an ka tura ko ta cikin daji su zuba wuta su ce sun yi, ko samu bayan Allah wa'in ba san hawa ba san sauka ba. Shi ma Bello Turji yana cikin abin da ke damunsa, kashin wa'anda ba san hawa ba san sauka ba. Su adda laifi amma ba a zuwa inda suke. Sai a zo a samu wani ƙauye dan sai a sa musu wuta, sai a zo a ce an kashe 'yan ta'adda. Ƙarya ce. Ba wasu 'yan ta'adda da an ka kashe, suna nan.
duk abin da ko haga ana tura ga intanet ku bincika ku gani ko abin da ya faru ne tun zamanin Boko Haram zamanin gwamnatin PDP ko ma wata ƙasa. Akwai wani gidan mai cikin ƙasar Mali da an kai gobara yana nan ana turowa wai ga kokarin da sojojin Najeriya sun kai wuta ce gobara ce an kai gidan mai Mali. To don haka ne komi da ka sani ba su yi ba. To shine an ka tashi yanzu ana wasan Allah ya gafarta mu Hajjiya Najja tace wannan wasan kwaikwayo ce to wasan kwaikwayo ce annan gwamnatin Buhari na yi. To insha Allah wasan kwaikwayon nan sai ta ci ta. Domin yadda mun ka ba waɗancan baya da kuɗin su ga hannu to haka za mu ba waɗannan balle waɗannan ma da an matsayata. Ni a shaidan matsayata ne. Duk wanda ka gani da wani abu cikin sata sai yayi amma ko da sun ka hau ko 100 ba su da. Ga Buhari nan ina da bidiyon Buhari da yake roƙo ga number account Union Bank sifili kaza da kaza kunnan za ku turowa yayi roƙo ko yayi bara ko bai bara ba. To yanzu da shi da duk waɗanda an tare da shi waɗanda annan yanzu na running in billions muna tambayar su ina sun ka samu kuɗin namu ne sun ka sa don haka barayi ne. Ba a taɓa gwamnatin da an kai sata ba kamar wannan gwamnati. Kun san da haka nan cin hanci in zamanin Goodluck hanci ake ci yanzu wannan hakkai canyewa suke yi. Don haka sun yi muna ƙarya sun ci amana mu sun yaudare mu. Abu guda a tsakaninmu da su Allah ka isan muna gare su. Allah ka isan muna gare su. Allah ka saka muna akan su. Yadda sun ka fara mulkin nan cikin fitina Allah ka sa su kare shi cikin fitina. Allah ka san sun zalunce mu Allah ka yadda muna haƙin mu. Allah kakka bari su gama laluran nan lafiya lau. Allah ka saka muna Allah ka saka ma 'yan Najeriya akan su. Yadda sun kai banza ga talakawan da an ka ba su Allah ka yi banza ga bukatocinsu. Bukatocinsu na duniya da lahira kada Allah ya biya musu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la